gyara Allah na. Mahmud MG on the beat. Gyara Allah in ka aminta ba zan kauce ba, ban san hanyar ba, ba zan daina zance rakiyar ba, ban zama malam ba, ba kuma dan ina yin waƙar ba, ban ga fatanya ba, ashe manomin bai shirya ba, ban zama sojan ba, ba zan ba da karar yaƙi ba, ban zama polis ba, ai ban ma karatun kamu ba, ban zama sarkin ba, ba zan ɗora doka siddan ba, ba kuma ni din ne na tsarar wa kaina wannan ba, ban zama shehin ba, ashe karatun bai zauna ba, sabanin shari'ar ganau hankali bai ɗauka ba, ban zama sufa ba, ba kuma da rashin iya tashi ba, ban yi bukokon ma, ba zan fara gasar masters ba, ban san hanyar ba, ba ma san ina zan fara ba, ban zama wannan ba, ba kuma da rashin ilimi ne ba, alƙalamin ƙudura bai rubuta in zama wannan ba, ban zama escort ba domin kare mai ƙarfin can ba, MD ba wayo ba, ban so ku ce mini mental ba, ba kuma oga ba, ba zan so ku ce mini cansa ba, ban wani aikin ba da har za ku ce mini waldon ba, ban wuce yaran ba da za ku yi wa wayo siddan ba, ban zama shashashan da zan faɗi baki rami ba, ba kuma alhaji ba sanan dukiyar ban tara ba, ban yi rashin sana'ar da zan fi da zakka tari ba, ba dan majalisa ba, ashe mutum bai zama tilas ba, ba kuma mai sufirin da zan ba ku kaya bashi ba, ba dan Allah ma ya saka ina wani aiki ba, da mun zazzauna ina kai ku ban ma fara ba, ni da ban zama mai kwaɗayi ba, kun san ba zan hautar ku ba, ban ki kawaici ba, kusan hakan ba ƙarya ce ba, ban zama mai kudirin na zo ba ta gyararren can ba, ban bi ta reshe ba, ta sauka ba zan bar tushe ba, ban gaba aibu ba, a nan na faɗa na ta, ban gaba aibu ba, kawai dan ina yin waka ba, na yi shukuran Allah ka aminta sako ya tsaruwa, alkawarin da na ɗau ɗai cikin 100 ban saba ba, gun matsayar zance harshen kanelin zaminka.